Babbar magana wata sabuwa kuma in ji Bahaushe. Lallai babu shakka a yanzu haka Aminu Saira ya rasa yacce zai a game da irin shirye-shiryen da yake kawowa na shirin labari na mai dogon zango, wanda ya jima yana wallafawa a cikin sashen shi na Saira Movie. Shi dai a cewar Aminu Saira ya dudduba ya ga a kaf labaran da yake yi a cikin season na labari na a kaso wanda yake yi, wato wanda suka rabu kaso gida uku, ya fuskanci kaso ɗaya ya fi kowanne motsi, a lokacin da kuma yake furta cewa lallai wannan abu ba ƙaramin al'amari ba ne, ba babban al'amari ne. Sannan kuma yake nuna cewar anya kuwa ba za a dawo wannan wanda ake yi na raba gardama da shi da su Firezdo ba, saboda ya ga kamar su ne nan suka fi motsawa, kuma su ne mutanen shi da kuma masoyan shi da kuma mabiya bayan shi da magoya bayan shi sun fi san shi, sannan kuma sun fi bada a kan shi, kuma sun fi tsaya su kalle shi bilhaƙi da gaskiya. Wannan abin ne yasa ya ƙara tunani akan cewar ya kamata ya dawo asalin wancan labarin, wato na su Aliyu Firezdo da raba gardama. To mai saurare za mu so ƙara gyara zama da kuma biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo. Sannan kuma za mu so in wannan ne ziyartarka na farko wannan channel namu mai albarka, da ka danna mana subscribing sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku hakan shine zai baka damar samun labaran ku da zarar mu ɗora akai-akai. Lallai babu shakka masoya sun fara fitowa suna maganganu akan wannan abin da Aminu Saira ya ce zai yi, sannan kuma wasu daga gefe suna ganin kamar abin da Aminu Saira zai yi shine daidai, domin ya ƙara gyara goben shi, a lokacin da wasu masu magana sukan cewa a irin haka Umar Hashim ya kashe Izzat So, ya taso yana yin Izzat So cikin kwanciyar hankali da lafiya, sannan kuma mutanensa sun daɗe suna kalla. Shi dai a lokacin da ya canja shi ya tsaya ya sa wasa a sana'ar tashi, sannan ya rage tsatin a lokacin kowa ya guje shi, sannan kuma aka daina tashi aka daina kallon shi. Wannan al'amari ne ya sa Aminu Saira yake ƙara tunani, sannan kuma yake ƙara son shawarar goyon bayan masoyan shi akan cewar da ya ci gaba da yin wanda yake yi yanzu, da kuma ya dawo na su Aliyu Firezdo da shi da raba gardama, da kuma ya koma na su Mai Nasara da su Jamila da Maryam. Wanne ne ya kamata a ce masoyansa sun tsaya sun dage akan cewar shi za a ci gaba da yi, duk da cewar wasu sun fara cewa labarin da ake yi na raba gardama da Aliyu Firezdo ya riga da ya zo ƙarshe, kasancewar bayan raba gardama ya riga da ya rabu da ita Sumayya, to kuma ya je ya yi aure daga baya, sannan kuma ya haifi ɗa, ita ma kuma Sumayya ta je ta yi aure kuma ita ma ta samu ɗa. To tun daga lokacin wasu ke ganin cewar ya ƙare, shi dai har a yanzu Aminu Saira ya ce musu labarin nan bai ƙare ba, yanzu ma aka fara. A lokacin da Kilishi ita ma take da na sanin cewar ya kamata gaskiya a dawo a cigaba da labarin, saboda ita har yanzu burukanta ba su cika ba a game da irin labari, saboda irin gwagwarmaya da ta sha da kuma tashin hankali da ta sha da kuma tsangwama da abubuwa kala-kala da ta shasha. A lokacin ne Sumayya take ganin kamar cewa ba a kyauta mata ba, ba a duba mata ba. A lokacin da mai martaba sarki yake cewa shi ma ya kamata a dawo domin ya ƙara gyara mulkinsa, shi da cewar cece kucen ya riga da yayi wa, amma Aminu Saira ya ce zai yi tunani, sannan kuma zai yi shawara, zai yanke akan cewar wanne ya kamata ya dawo ya ci gaba da zuba masoyansa domin samun farin cikin su. To mai saurare, a nan za mu dakata, sai ku ci gaba da yoyo domin samun cikakken labaran da za mu zo muku da shi daga nan.